ɗan uwa musulmi mu sani yana daga cikin sakamakon zalunci addu'a wanda aka zalunta tana kama mai zalunci. Wannan hadisi ne tabbatar da hakan. Idan ka zalunci mutum ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya ce ya Allah ka bi mana haƙƙina akan wani, wallahi sai Allah ya karɓa mashi ko bayan wani lokaci. Ka san babban matsala ita ce a ce yayi addu'an nan take Allah bai kama ka ba. Wallahi ita ce babban matsala. In bata kama ka nan take ba kenan yana nihin cewa Allah zai barin ka kai ta tarawa sai ka kai ba nan Allah ya gama da kai duka baki. Ko ya aza maka ciwon da sai ka biya wannan abin duka baki ne, sai ka yi ƙara'in wannan abin duka baki ne, ko ya aza maka asarar da sai ka yi ƙara'in wannan abin duka baki ne, ko ya hana ka hanyar tuba kwata-kwata. Saboda in kaga ana jarautar mutum da wani ciwo ko da wata asara, akwai dama ta ya tuba in mai rabo ne, amma Allah ya barka ya ƙi baka dama tuba, wala ba ƙaramin bala'i bane ba. Har sai ka haɗu da Allah ka zo ka samu abin cikakke, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, dan ka ɗauki zunubin ka kammalalle ranar tashin kiyama. Ciwo bai taba shi ba, asara ba taba shi ba a nan duniya, gobara ba taba shi ba a nan duniya ba, kenan ka mutu ka tafi da abin kammalalle, to ba mai asarar da ya kai wannan mutum. Allah ya kiyaye.